musu kyan adam ko na riga. Ga wata ta iso wata kausai dai ta tsaya a baya da langa. Jirgi ya fito maza mi sauri a ciki amar na hanga. In ka killato dole ne ai zaka bi da abin da na duba. Ni malik na ce mafi guntaran nasalar ka na hanga. Yau hawa uce nasara ta ka samu mayafi riga. SAB nake wasu kausa ka ce mini na yi waƙar kalla. Zaren na yi so ga masoya sai ka ji sun faɗe ni sinala. Ko da ba taro ga amarya sai an yi siyanta da tsada. Kyale mai aro watakila ya je gaba za ya samu yarda. Mai yawon dare rike adda ko kuma ma na ce maka sanda. Sai ka an kare sai da yadda alkawari hali na mutanda. Ni ba na tare to shi ya ce mai nunin hali da alama. Shi kaukan kare a wajen aiki na guni kusa shi a dama. Aikin nasara tabo mai kwazo shi kaurabo ta yi kyama. Shi mai damfara da ciki aka gan shi da dubu kan shi da rama. Dan ita fanfara ki sani hawa oga yara ta yi ya alama. Audin nasara kika aura tashi sai a bai wasu fara. In kin je gida haɗa kanin dangi dan kisa da zumunta. Mai halin guda ita ce kan kowa za ta so ta yi cuta. Kai ne mafita ga amarya an gona ta rai ka faranta. Kar da ka dakata ka gwada mata soyayya ce ne matsalarta. Dan ita furfura asali ce na yarje ko bar ni na gada. Yau dai kuntuna wa masoya alkawarin da sun kai tunda. Kai da kamar zuwa ka fi zuga aikin na tuna saka dan ba ko kuma yar uwa. Cire yan gashi so rayuwa bar shi ba. So kifin ruwa da wuya mai sa'a ya shigo bai rike ba. Yau na ga faruwa a gurin Abdul Malik domin bai rasa ba. In bai tinki ne ki sani fa amarya na daɗe da iyawa. Shi mai san ki ne ki sani hawa kamin gini a wunawa. Alkawarin ka ne na gani hawa a yau take ta rikawa. Shi kwata kanka ne a jiki na ta komai naka ne na yabawa. Na yaba shakuwa da fushi ne ma ya saka nake ta tunawa. Na cire ɗimuwa natsuwa ta zo min tun da kun yi gamewa. Dangi sun iso ga iyayen ango dan suna ta yabawa. Ni dai na fi so na ga mama ango in yabe ta kulawa. Na faɗa hajiya ba su waira kun ji uwa ga ango nawa. Ba na gajiya da yabawa kun ki uwa ga ango dama. Na kai gaisuwa ga mahaifin ango rabbana ya tsaya ma. Shi ne ko kuwa a wajen shagalin nan to sanu su yaba ma. Na ga wasila ma a da fatan alkairi take ta dadawa. Ga zalfa'unan na ga antin ango ce tana da dacewa. Ga imrana nan dole yayan ango in yabe ka a yau ma. Baba Sama'ila gaisuwa daga ango rabbana ya tsare ma. Dangi sun faɗo ga iyayen ango nan suna ta jira na. Komai sun haɗo na yabawa sun ci ado gani na idona. Ga wata gaisuwa yanzu ga ashirin nan da shi ta yabawa. Su da sabuwa kenan ga Rabi'u ga Basiru lawai ma. Dan ita rayuwa aje ga Adamu na ga Sabi'u shi ma. Komin ko kuwa na san larwa ne yana cikin aiki na. Garba yana zuwa yanzu ga Yakubu ga Mu'aza a sannan. Dangi ina zuwa mata sa ku miƙe ba na so ku tsugunna. Takamar maza ki yawaita gwada musu yan maza su ga yanga. Ki musu girgiza muga kaya ko ku sai na zuba ku tare kai. Mama Halima sai ki zo ga Indo ta taho ku zo. Ga inna Hurera tai kuro ke Aisha ba na san iyo. Ga inna Zulaitana zato ita ma Hasana tana zato. Rakiya da sake da sun fito Safiya da bare Aminatu. Ga Jamila tana ciki samo lamun da Karima nai amo. Abida Asama'u sai ku zo daga kuntuwa gaja ne ta zo. Ni komai na gani na tsaya muku shaida na aminta da yarda. Kannai sun iso saki ganga ai kyawun baki a takarda. Fati safi da sai ku zo ku gwada musu ai bikin ku ne. Maryam da Khalifa na faɗo yau dai shagalin gidan ku ne. Mashakuru Uzairu sun fito naga Amiru yana zaune. Naga Nuratu Ummi sai kuyo Anasiya Suhaila so shigo. Naga Yusuf dan Abu Saye da Zakiya Nasiba Chau'iye. To Sa'ada Habibu na gane wannan shagalin kanin ku ne. Hayya maza banguri ga iyaye nan dangi wajen ta amarya. Ban ta yi jinkiri uzuri ne so na karkumi ne da sanya. Mama ina zuwa da ya mama gidan ke ce uwa ga amarya. San mu da karuwa ki kayo a gare mu irin halin ta amarya. Antin Abubakar na ce
Muhammadu ashe ya wuce fahari da kai ne amarya. Abba da Sabi'u Musa yayye na ki zo halin su ki kwasa. Kannai sun ci karan ado dan san haka magurin su na dosa. Naga Halifa naga Amina Hafsa ya usul ta ya murna. Naga Sadiku Walida sannan sai da anti naga amarya. Anta Amira sai naga ummi mumi anti ce ga amarya. Anti Jamila Sadiya anti Hajara kun fito da amarya. Tun daga ninki ne Zahara wuda anti yake kiran ki ya hayya. To na jingine lafazi na ango Hauwa sai ku rike fa. SAB nake na mutanen Katsina dan masoyi zauna. Shi kuma